Here in Gombe. We did masters together early 2000, 2001 too. Mashallah. I came from Zaria. Zaria? To kai ba su zagi ni ba shi. Ba wahala ka sai na maka na ba ka jin Hausa. Mashallah. Yoruba. Daga wace unguwa Zaria? Samuel. Oh to muna ne su shi yasa. Alhamdulillah. Masha. Wani shekara ka zo nan? 2013. Okay. Ya yi suna can Zaria ne zai. Harkar tijjaniya da Suna samun rudewa Zaria. su suke kula da abu sosai. Alhamdulillah za mu harkar timsan su suke kula da shi ga malam ga doktor nan. Masha Allah. Ko rasuwan Maulana Sheikh Dawud Usman Bauchi gaskiya an tafi da tawaga sosai daga university. An samu motoci sama da mutane 50 da wani abu. Kai kana zawiyan malam Banufe ne? Amma kai waje. Ka san wajen? Na gane. Akwai Sheikh Suleiman Sadiq a sabon gari. Malamin mu. Kai almajiransa. Masha Allah. Malamin na ne babba ne.